Arewa wanted. Haba oga dan damana kullun ci mu ba mu iya aikin ba kullun ci haba Tensba yauwa tensba na daya yauwa goma yauwa ga tensba na nan yauwa yau sai na kura kukan ga tensba na Okay, sorry. So much in my baby, because we talk. Yau a yi na kule ka oga, amma kai wawa ne. An ce ka kuma oga ta yi suwa na. Arewa wanted.